kana jin wata akai. Kana jin wata akai. Yawa to gaskiya DJ baya nan. Yayi. Ai ba zan ɗauke nan ba, na rufe wayan na rufe ba zan yi ba. Sabida Umme da Farida da Aisha da wacece zan saka numban su a bloke. Kai soyayya haba ba yanzu ba sai bayan kwana biyu. Haba dai haba. Kana ji. Hello babies. Ni ne dai tun da kin ce ni ne din. Okay. Akwai abin da ya faru ne. Gaskiya soyayya naji amma a bari sai bayan sallah. Za mu ci gaba da soyayya amma ba yanzu ba. Ai aboki na kira ne yace kina son magana da ni. To yanzu ba za a yi ba. Kin gane saboda gaskiya ke ma kin sani. To ni to soyayyan ya rutse a kai na ma. To shikenan. To ni na saka mata kile sai ni bazan iya ba soyayya a yanzu. Idan zaki ki bari sai bayan azumi za mu ci gaba. Idan kin yi to idan bike ba kuma ke can kawai ki je kin sanya da zaki. Ku yi muna subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa da zaran mun fara shirye-shiryenmu su iso muku akan lokaci daga nan Madawa TV.